Assalamu alaikum. Ka tsaya ka saurara. Wannan ƙissa ce mai fadakarwa game da rayuwa, addini da tuba. Akwai wani saurayi mai suna Ibrahim, yana wasa da addini, yana cewa yana da lokaci zan yi sallah daga baya. Wata Asabar dare ya yi, ya tsaya waje yana kallon masallaci, babu kowa, amma dare ya lullube shi da sanyi mai tsanani. Daga cikin duhu sai ya ga hoto mai motsi, mutum mai ido ja yana kallonsa, murmushi mai tsoro a fuska. Cikin firgici ya yi ƙoƙarin tashi, amma ƙafafunsa sun maƙale da ƙasa. Sai ya ji murya mai sanyi, ka manta da sallah, ka yi wasa da addini, lokaci ya ƙure. Abin ya firgita Ibrahim sosai, ya yi kuka, ya fara tuba da gaske. Allah ka gafarta mini, ka shiryar da ni. Daren ya wuce, duhu ya ɓace, amma zuciyarsa ta ji fargaba da firgici tun daga wannan dare. Ibrahim ya gyara rayuwarsa, yana sallah a lokaci, yana tuba, yana kusantar Allah. Ka tuna, kada ka yi wasa da addini, ka kusanci Allah tun yanzu kafin lokaci ya ƙure.